Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Nagabas Global Ventures Channel. The Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan wata hanya da 'yan uwa za su taimaka ma 'yan uwa 'yan arewacin Najeriya akan abin da ya shafi kuɗi na E-NAIRA kuma su samu dan abin kashewa insha Allah. Kamar dai idan dai ban manta ba, a ranar 25 ga watan Oktoba a cikin wannan channel namu mai albarka mun kawo wa 'yan uwa bayani akan cewa a madadin wannan kamfani namu na Nagabas Global Ventures da T6 Global Services mun dauki gaba rana wayarwa da 'yan uwa 'yan arewacin Najeriya kai akan abin da ya shafi wannan sabon kuɗi na E-NAIRA, wanda tangarda da aka samu na zuwan wannan ita wallet ta E-NAIRA yasa aka samu jinkiri na gabatar da wannan shiri tun a wancan lokaci na 25 ga watan Oktoba, wanda a ranar 26 ga watan Oktoba mun fitar da bayanai da form wanda da yawan 'yan uwa sun yi rijista domin amfanuwa da wannan wayarwa da zamu yi ga 'yan uwa 'yan arewacin Najeriya, wanda wannan abu dai bai yiwu ba kamar yanda mun yi wa 'yan uwa bayani na dalilin da yasa muka assasa wannan tsari saboda irin muhimmanci da ita wannan E-NAIRA take da shi, wanda insha Allah 'yan uwa za su iya koma su saurari wannan bayanai namu domin bayanai ne wanda tabbas suna nan, kuma wannan hanyoyi ne da za su amfani 'yan uwa kamar yanda zan kunna mana ɗaya daga cikin boys da ne a wannan lokaci insha Allah. Daga nan su cike wannan form ba sai dan ma'aikatan gwamnati za a koma biyan su da wannan kuɗin na E-NAIRA. Sannan 'yan kasuwanni mun ga gwamnati CBN ya yi magana a kwanaki cewa wannan business outlet must accept E-NAIRA, wato waɗanda suke yin harkokin kasuwanci duk kananan kasuwanci ma to dole sai sun karɓi wannan kuɗin na E-NAIRA. Saboda haka abu ne wanda nan gaba zai zamo an daina amfani da fiat currency, da irin wannan kuɗin na digital currency za a ci gaba da amfani, kuma Najeriya ta shiga wannan sahu. Saboda haka mu yi kokari mu goya wa kasar mu baya, mu shiga wannan al'amari mu yi, saboda abu ne na dole mu ma mu yi amfani da shi, ko ba mu shiga ba yanzu to dole sai mun shiga daga baya, to mu shiga tun yanzu. Shi yasa muka sa wannan tsari wanda 'yan uwa za su koyi yanda za su yi wannan abu, yanda za su yi amfani da shi wannan kuɗi na E-NAIRA, su san kuma muhimmancin sa a gare su da kuma kasar su tun kafin lokaci ya kure mana insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum. Na'am, wannan tsari kenan da muka yi wa 'yan uwa bayani tun a wancan lokaci da ya gabata, wanda kuma yanzu haka insha Allah za mu gabatarwa da 'yan uwa bayani akan hanyar da za su bi su samu dan kuɗi na kashewa ma a bisa wannan tsari na wayarwa da 'yan uwa kai akan wannan kuɗi na E-NAIRA, da kuma yanda za su buɗe wannan wallet su yi amfani da shi. Kamar da yanda muke gani, shi wannan tsari ne wanda aka samu haɗin gwiwa tsakanin wannan kamfani na Busy Mobiles Cashless Consultants Limited, wanda CEO din wannan kamfani shine Dr. Aminu Busy, wato shugaban masu harkan POS a Najeriya, wanda kuma CBN ta bashi wannan aiki ta bama kamfanin shi wannan aiki na wayarwa da 'yan Najeriya kai da kuma bude musu wannan wallet ta E-NAIRA ta hanyar bama dukkanin agent din shi da suka taimaka mishi wani dan abin kashewa domin kada a yi abin haka. To amma kamar yanda 'yan uwa suka sani, a wancan lokaci mun dauki wannan tsari cewa za mu yi ba tare da kowa zai biya mu ko sisi ba, saboda haka tabbas wannan abin ba wai don kuɗi za mu yi shi ba, kuma abin da za a bayar din is negligible. Amma idan muka duba za mu ga cewa wannan tsari ne wanda za mu taimaka wa 'yan uwa kamar yadda muka yi bayani tun a wancan lokaci 'yan arewacin Najeriya, domin ya kasance sun amfana da wannan tsari kuma sun iya amfani da shi wannan kuɗi na da ita wannan wallet da kuma shi wannan kuɗi na E-NAIRA, wanda idan muka duba za mu ga tuni wannan tsari yayi nisa a kudancin wannan ƙasa na budewa waɗannan masu harkan kasuwanci wannan wallet ta E-NAIRA agent ga tanan. Idan muka duba za mu ga suna gudanar da wannan aiki a arewacin Najeriya, wanda abin ya riga da yayi nisa amma mu har yanzu ba a fara ba. Wannan dalili yasa muke jan hankalin 'yan uwa da su zo su yi rijista ta zama agent na gudanar da wannan aiki domin tallafawa 'yan uwa 'yan arewacin Najeriya da kuma wayar da kai. Insha Allah za mu bi a cikin groups namu mu yi wa 'yan uwa cikakkun bayani dukkan wanda ya zama agent. Kamar yadda muke gani, wannan shine tsarin da ake gudanarwa a ita arewacin Najeriya din na wayar da kan 'yan uwa jama'ar su akan yadda za su yi amfani da wannan kuɗi na E-NAIRA, wanda ya kamata a ce mu ma mun zo mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun taimaka ma 'yan uwanmu 'yan arewacin Najeriya sun fahimci wannan tsari, sun kuma ga yadda za su buɗe wannan wallet da yadda za su ke amfani da ita wurin gudanar da waɗannan cinikayya nasu. Idan muka duba za mu ga wannan wasu daga cikin labarai ne wanda suke trending a halin yanzu, ko kuma akan abin da ya shafi E-NAIRA da zaran kai sacin a Google su ne za ka gani wato creating public awareness for E-NAIRA acceptability. Idan muka duba within 13 hours Vanguard ta fitar da wannan labari din. To amma ina ne ake wannan awareness din? Shin mun gani a garin mu? Shin ka gani a garin ku? Shin ka gani kusa da garin ku? Ba mu gani ba. Saboda haka mu ne za mu tashi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin wayarwa da 'yan uwan mu kai, domin za a yi babu mu. Kowa ya koma waɗannan bayanai da muka yi a baya zai tabbatar da cewa tabbas E-NAIRA abu ne da zai dore, kuma abu ne wanda yake da buƙatar 'yan uwan mu su fara amfani da shi tun a yanzu. Ba buƙatar sai mun tsawaita bayani akan wannan bayanai da muka yi tun a baya. Idan muka duba za mu ga CBN urged Delta traders to embrace E-NAIRA. Wacce jiha aka faɗa? Delta aka ce. Idan muka duba a wannan ɗaya labarin, creating public awareness for E-NAIRA, wannan nation newspaper din ta publishing one day ago. Amma idan muka duba za mu ga shin
a kasar a jihohin mu ne ake wannan awareness din ko kwa ina ne ake yi. Saboda haka dole mu ma mu tashi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ko da ba za a biya mu ba, ko da ba za mu samu ko sisi ba, mu wayarwa da ƴan uwan mu kai akan yadda za su yi amfani da wannan kuɗi na E-NAIRA. Idan muka duba one day ago still akwai wani labari wanda ake cewa CBN sensitized Asaba traders to E-NAIRA initiative. Asaba traders an ce Kano traders ne, Najeriya na Kano akwai wanda ya kai mu yan kasuwa. Saboda haka dole mu tashi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu wayarwa da ƴan uwa, mu bi kasuwanni, mu wayarwa da ƴan uwa kai, mu buɗe musu waɗannan wallet su san yadda za su yi amfani da kuɗin E-NAIRA, su fara amfani da shi tun kafin lokaci ya ƙure mana. Kowa ya koma waɗannan bayanai namu da muka yi, insha Allah zai samu cikakkun bayanai akan haka. Wannan dai tsari ne wanda muka zo da shi, wanda muke jan hankalin ƴan uwa da su zo su yi rijista ta shi wannan agent, kamar yadda za mu ajiye link na WhatsApp group da kuma link na wannan na Telegram group ɗinmu a description na wannan bidiyo, wanda idan ƴan uwa suka yi joining insha Allah a cikin waɗannan group za mu yi cikakkun bayanai akan yadda ɗan uwa zai zama, kowanne ɗan uwa zai iya zama agent domin wayarwa da ƴan uwa kai da kuma yi ma ƴan uwa register, har ma ka samu wani ɗan abin kashewa a ƙarƙashin wannan aiki da za mu yi, wanda aiki ne na taimakon ƴan uwanmu ƴan arewacin Najeriya, kuma gwamnati za ta biya mu insha Allah dan wani abu da bai taka kara ya karya ba. Allah ya datar da mu, ya taimake mu, ya yi mana jagoranci. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel namu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Kada ƴan uwa su manta za su danna link na Telegram ɗinmu ko kuma WhatsApp a ƙasan wannan bidiyo su yi joining domin amfanuwa da zama agent a wannan tsari insha Allah, wanda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin wayarwa da ƴan uwa kai a arewacin Najeriya ƙarƙashin wannan kamfani da muka yi bayani na shi wannan bawan Allah, wato Dr. Aminu Bizi, CEO na wannan kamfani, wato Bizi Mobile Cashless Consultant Ltd, kamar yadda suka haɗa kai da CBN domin wayarwa da ƴan uwa ƴan Najeriya gaba ɗaya kai da kuma buɗe musu wannan wallet ta E-NAIRA insha Allah. Wassalamu alaikum.